Gabanin wasan su na kofin Carabao da Brighton gobe Laraba, kocin Liverpool Arne Slot ya bayyana cewa dan wasan gaba Diego Jota zai ci gaba da jinya har sai bayan hutun wasannin kasa da kasa na watan Nuwamba. An cire dan wasan na Portugal ne a wasan da Liverpool ta doke Chelsea da ci 2-1 a ranar 20 ga watan Oktoba bayan da suka yi karo da dan wasan baya Tosin Adarabioyo. Da aka tambaye shi ko 'yan wasansa masu fama da rauni za su iya warwarewa kafin hutun wasannin kasa da kasa, Slot ya ce banda Jota, banda Alisson, banda Harvey Elliott, kuma Federico ma bana sa ran zai buga wasan gobe. Bayan wasansa a kofin Carabao na gobe, Liverpool za ta sake karawa da Brighton a Anfield a gasar Premier ranar Asabar mai zuwa. An ci Chelsea taron fan 40,000 yayin da Nottingham Forest za ta biya fan 125,000 saboda rikicin da ya kaure tsakanin 'yan wasansa a lokacin da kungiyoyin biyu suka fafata a gasar Premier a farkon wannan watan na Oktoba. Dan wasan baya na Forest Nico Williams ne ya tayar da hayaniyan lokacin da ya tunkuɗe dan wasan baya na Chelsea Marco Cucurella, shi kuma ya ci karo da kocin Blues Enzo Maresca, wanda hakan ya haifar da hatsaniya a wajen fili. Tarar Forest dai ta fi yawa ne saboda wannan shine karo na 6 da irin wannan lamari yake shafar kungiyar a cikin kaka uku da suka gabata, yayin da shine karo na 3 da ya shafi Chelsea a cikin shekaru 5. Hukumar kwallon kafa ta Libya wato LFF ta ce za ta ɗaukaka ƙara yayin da take kokarin soke takunkumin da aka kakaba mata bayan da aka soke wasan da 'yan wasan ƙasar za su buga da Najeriya a gasar neman shiga gasar cin kofin Afirka ta shekara ta 2025. Kwamitin ladabtarwa na hukumar kwallon kafa ta Afirka wato CAF ya baiwa Najeriya nasara da ci 3 da nema, sana ya ci hukumar LFF tare dala 50,000. Mukaddashin shugaban LFF Abdul Nasir Ahmad ya shaidawa BBC cewa hukumarsa za ta ɗaukaka ƙarar har zuwa kotun sauraron ƙararrakin wasanni wato CAS idan hakan ya kama. A fagen wasan tennis, 'yar Burtaniya Katie Bolter ta doke 'yar wasan kasar Japan Aoi Ito domin kaiwa zagaye na biyu a gasar Hong Kong Open. Bolter dai ta yi nasara ne da ci 6-4, 6-4. Yanzu Bolter dai za ta kara ne da Wang Shiyu na kasar China domin samun damar zuwa wasan dab da na kusa da na ƙarshe. Kocin Sporting Lisbon Ruben Amorim ya bayyana a matsayin ɗaya daga cikin masu horaswa da ke kan gaba a jerin sunayen waɗanda za su iya maye gurbin Erik ten Hag a Manchester United. Bisa la'akari da haka ne tsohon golan ƙungiyar Peter Schmeichel ya bayyana cewa bai kamata United ta ƙara ɗauko wani kocin riƙon ƙwarya ba, inda ya ce dole ne ta dage kan ɗauko wani dindindin tun yanzu ba sai ƙarshen kaka ba. Tsohon ɗan wasan da ya bayyana cewa kocin Sporting Lisbon ɗin zai matuƙar dacewa da Manchester United, amma fa sai in har ya yarda zai karɓi ragamar a yanzu. Ya ce ba ƙaramin ƙoƙari yake yi ba, har yanzu bai rashin nasara a league ɗinsu ba. Dole ne a warware wannan matsalar a yanzu. Bai kamata mu ƙara naɗa kocin wucin gadi ba. To har yau da ya kan batun kocin na Manchester United, wasu rahotanni sun bullo da ke cewa kungiyar na nazarin sake komawa ga tsohon kocin ta Ole Gunnar Solskjaer. Korar Ten Hag da zai iya janyo United asarar kusan fan miliyan 17 a matsayin kuɗin sallamar da za su biya shi, kuma hakan na iya haifar da kungiyar ta koma zawarcin Solskjaer wanda bai samu aiki ba tun bayan da United ta sallame shi a watan Nuwamban shekara ta 2021. Kocin Manchester City Pep Guardiola ya ce dole ne za a yi amfani da 'yan wasan bangaren matasan kungiyarsa a wasan su na gasar Carabao da za su kara da Tottenham da yammacin yau, inda ya bayyana cewa yana da 'yan wasa da dama da ke fama da rauni, kuma akwai buƙatar a hutar da waɗanda ke nan da lafiyarsu saboda yawan wasannin da ake bugawa cikin lokaci kalilan. Ya kara da cewa yana fatan sabon gwarzon kyautar Ballon d'Or Rodri zai murmure daga raunin da yake fama da shi kafin ƙarshen wannan kakar, duk da dai ya amince cewa hakan zai wuya. To yanzu bari mu karkare da fagen wasan damben boxing, inda aka sake fara tattaunawa domin shirya dambe tsakanin Chris Eubank Jr. da fitaccen dan damben Mexico wato Canelo Alvarez. Bayan samun nasarar ramuwar gayya mai ban sha'awa kan Liam Smith a bara, yanzu kuma ya karkata akalarsa zuwa babban abokin hamayarsa wato Canelo Alvarez. Mai wakiltan Eubank Jr. Ben Shalom ya bayyana cewa an sake fara tattaunawar, inda ya ce akwai yiwuwar cewa damben zai gudana a cikin shekara mai zuwa.